To bismillahir rahmanir rahim, assalamu alaikum rahmatullah. To yau juma'a, that is 29 ga watan 9 2023. Gobe asabar 30 ga watan 9 2023, daga Bauchi state, yawa, zuwa ga Alhaji Abdulkadir, zuwa ga Alhaji Abdulkadir gwajin dutse. Gwajin dutsen da yace ayi masa shine nace to zan masa, to amma bisa kaida yace dama ai shi ba zai bada kudin sa ba sai an masa gwaji, amma na ga ya masa in sun zo ni kafin ya ganna ma, saboda ni ba zan yi ta gwaji haka kawai ai ta sa ni ina yin gwaji ina sa sunan mutane ba, da na ce ni na bar sa sunan wani ma, amma yanzu na janye wannan maganan saboda an ce lallai he na sa suna, to shikenan, to ni na gashi na sa suna Alhaji Abdulkadir gwajin dutse, gashi nan gwajin dutsen, sannan ga dutsunan nan kwaya biyu ne ni nake da su, gram nawa ne wannan ni kuma ban sani ba, shi ya sani, saboda haka ga tester nan, tester su ku driver na nan, gashi nan ka gan shi ya kawuta, ka ga na daga ka gan shi ya kawuta babban kenan, yawa, sannan ga karamin nan ka gan shi, ka ga ya kawuta, ka ga na daga shi, ka gan shi, ka ga ya kawuta, ka ga na daga shi, saboda haka kunce mun wannan a daidai nan wajen suna kallo, kunce mun su ku driver nan, haka suka ce wa Amisu, kunce mun ciro duk abin da yake ciki, yawa, to ga su ku driver din nan, ga shi wannan su ku driver mun gan shi ga cikin sa nan, kaga cikin su ku driver din wannan kenan, ga kuma shi wannan koyin da yake cikin screwdriver din shi ma gashi nan, ga spring din da yake cikin screwdriver din shi ma gashi nan, duka ka gan shi, ga murfin screwdriver nan shi ma duka ka gan shi, yawa, to yanzu suna kallo me ya raka hada mun screwdriver mai da shi yanda yake, ɗaure shi, to ba ni shi gashi nan, to ka ga dutsen nan gashi ka gani, gashi ɗaya, ga ɗaya ɗan ƙaramin nan ka gan shi, shi ma gashi guda biyu, to Alhaji Abdulkadir gashi dai duk abin da kake so gashi nan na riga na maka yanzu, sannan na gaya ma in ka zo ni ba za ka ganna ba, sai ka tura mun miliyan ɗaya, na ji ɗirarram shi ne don samu yakinin cewa an zo sayan kaya na ne, kafin ɗauko kaya na in kawo a zo a gwada da wanda ka ce da ku zo, Allah ya sa ku zo mun dai da tsarkin zuciya kamar yadda ni ma na muku abin da nake yi da tsarkin zuciya, a zo a gwada, amma dai he na ji an tura mun naira miliyan ɗayan, na ji shi ya shiga akaunt ɗina wallahi, kafin nan in kawo kaya na, shi ne kawai iyaka, tunda duk gwajin da kuke so a duniya na riga na muku, yawwa, to alhamdulillah mun gode wa Allah, sannan after that kuma idan ya zama na ma, to akwai abin da na san ku ba ku san shi ba game da shi kansa ko in ce su kansu duwatsun, to yanzu misali gashi rike mun testan nan kai a hannunka haka, rike mun testan yanzu gashi Alhaji Abdulkadir, Alhaji Abdulkadir dogon bidiyo ne sai kai hakuri, yawwa, shikenan, bari na mimmi kafafuwa na ko, yanzu ina gani gwada a nuna mu gani ko, yawwa, ka gan shi a hannuna, gashi nan a hannuna, daga to gwada, ka ga ɗayan ma a hannuna, gashi nan shi ma daga to, to gwajin da za a yi kenan gashi nan ka gan shi, daga to ka gan shi a ɗaya hannuna ɗin ma, daga to shi kenan, to Alhaji Abdulkadir gashi nan dai ga sunan ka nan, ga komai mun fitar maka kuma mun maka duk gwajin da kake so, Ubangiji Allah ya ba mu sa, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira, assalamu alaikum warahmatullahi.